sannin ku farin ciki na kullum na ganku abadan ina gare ku kun narke mun a ciki na ni mu ma ai mun rike ka ba mu taba tambayar asalin ka ka shiga kashe aminin ka ni na ganka da ido na dan Allah ku saurara ku minni yar gadar da zan tsira wallahi ba kashe shi na tsara azali da tsautsayi ne a kaina ba za mu yarda da kai sai ka faɗi gaskiyar wane ne kai ya dan mu dawo zama da kai sai kai mutunci a ido na matangare da yan sanda kowa ne man kara a gida faɗi gaskiya mu shaida kar kai karya dan Allah na kamar yanda kun ka sani sunana Usman Maniya sai dai da yawa sun fi sani bin sanda suke kirana rayuwar iyayena gari na bar da can suka zauna lani ne mahaifana tun farko suke ta san juna manyan su san ba su so dukar garin su ba a auren su kullum idan su yayi tana so alkawari su kai wa juna akwai uba ɗaya ɓangare na ummata da yake san su shawara ya ba su akan yanda za su zauna ya ce guddi daga nan kuje makwabtan jikin garin nan gobe za na bar nan zan zo walicin kinana washe gari suka bar gari kawu ya ba su 100 sun shiga birni cikin gari da kudiri na raya sunna yayan umma da na abba sun shiga damuwa ba kaɗan ba su jira ba su gansu ba kansu ya ɓaci kakannina bayan sun bar gari sun yi aure umma na da abba na zaman su yayi musu daɗi kullum suna a gefen juna babana ya samu aiki a kamfanin haɗa leda zaman su ƙara ƙarfi ba sa matunin kakannina umma ta koyi ɗinkin mata ta ƙware a fanninsa abba ya sai mata keken ɗinki kaɗan ji sirrina akwan a tashi ɗan saurara rayuwa ta zo da sauyinta suka riske ba zata farkon kuka da iyayena gidansa bakwai wani yaro da yake musu aiki sun saba da wanga yaro sun so shi da amana sun rike shi tamkar da agunsu sun sashi makaranta almajiri samu gata bambanci ba su nuna burin almajirin shi ne ya samu wai duniya ya yi taro na dukiya daɗin ta ya ɗanɗana kullum tunanin ya samu kuɗi shi ma ya ɗan fantama ya shirya 'yar mugunta dan cutar ummana da abbana yaran ya je samu wasu 'yan iska can wata unguwa suka fara tsarawa kan cutar da mahaifana ya ce da su ɓoye shi su nemi kuɗin yagun iyayena wai ai suna ji da shi komai ya so za shi nuna sun ji daɗi da harka ta zo musu suka shirya suka ce ya ba su lamba da za su yi kiran mahaifina washe gari abba za shi fice kamfani na aikinsa sai ga kiran waya ya shigo masa ya ɗaga ta abbana bayan da ya ɗaga sai ya ji an ce mun rike shi yaranka da kuɗi za ka fansar ɗanka ko mutuwa idan dana ka kawo miliyan 10 ka amshi ɗanka sai ku koma an kaƙi kasan makoma ina da mutuwa a hannuna ka zo dajin makwalwa bakar jaka kuɗin za ka sawa kwana 5 mun ka baka da baya faɗin nan mahaifina ya kalli umma na ta kalli abba yayi shiru sai tunani a inda zai samu miliyan 10 ta rufe mahaifina